ga wani bawan Allah masoyin Janar Muhammadu Buhari akan nasarar da ya samu a jam'iyyar APC, yanzu zai muku bayani da bakinsa. Na salati. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode ma da ka bamu nasara. Ka bamu nasara ta Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, jagoran talakawan Kano, sanatar Kano ta tsakiya, wanda ya kada jangwala gwada mai jan kai. Sannan muna Allah godiya da ya ba Muhammadu Buhari shugabancin Najeriya karo na biyu, 4+4 takwas kenan da yardar Allah. Sannan baya ga haka, bayani na gaba kuma shine Ganduje kuma muke fata zaɓe na gaba Allah ya bashi nasara, 4+4 muke next level. Saboda haka jama'a muna neman goyon bayan ku da addu'a. Wannan shugabanni da aka zaɓa, Allah ya taya su riko, sa addu'a. Kano mun samu kujera 28 ta 'yan majalisun tarayya, 24 ta sanatoci guda 3, sannan ta shugaban ƙasa kujera 1. Allah ya ba mu nasara nan gaba. To ina da tambaya, ina so da Allah zai yi ma tambaya akan masu neman hada hasuma a ƙasa, kamar irin su Biba Gala-Gala. Me za ka ce game da su? Wannan Gala-Gala din? To muna fatan dai Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga shirin su. Kuma Allah ya shirye shi. Amin. Duk wanda suke neman tada fitina dama, to Allah ya gane da su, dai su suka san yadda suka ɗauko ta kuma kansu za ta fada. Amma Allah ya shirye su, mu kuma Allah ya tsare mu da mu da iyalan baki daya.